رحمة فمن الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. جهابزة دسكينا وجن مسمى بابام بابام مولانا شيخ مالن ساني روغو دا مانيا حليفة دا مالن غمبو شو مالن طاهر دا مانيا شيخ هنائي da ban san sunan ku ba afwan mala Ibrahim Elle ma sha Allah bi shekara ku ana kuwa da manyan shehun nan mu sauran manyan shehun nai ga su Maulana Sheikh Malam Bashir Shafi da sauran ƴan uwa da aka zo daga agege muna muku maraba da halarta wannan bagire mai albarka wanda muke farin ciki da Allah yayi mana albarka da dacewa da rabo da soyayya ga wanda yake shine albarkan zamanin sa. Shehu radiyallahu anhu yana cewa wa zamani fi makani wa makani fi zamani. Shi Shehu Ibrahim gabaki ɗayan sa shi sa ake ce masa barakatul waqti. Shi albarka ne Shehu radiyallahu anhu. Komai yayi dacewa ne a mahallin da yayi shi. Kuma Allah ya sauko shi ne saboda albarkacin waɗanda Allah ya nufe su da dacewa. Muna godewa Allah da ya samu daga cikin ga Maulana Sheikh Ibrahim. Fatan mu Allah ya sa muna daga cikin masoyan shi na gaskiya, saboda biyayya ga bayin Allah abu ne mai wahala. Tsantsan soyayya kuma a tare da su abu ne shi ma mai wahala, sai mutumin da ya nufi Allah, sai wanda shi kuma Allah ɗin ya zaɓa. To muna fata Allah ya zaɓe mu, Allah ya sa mu dace. Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu, ko ta kowane ɓangare zaka kalle shi zaka ga cewa ajiya Allah ce kawai, ajiya Allah ce. Idan kana so ka tattabo abin da yake zahiri, zaka ga cewa shehu ya cika a wajen. Wanda yake a cikan cika, babu wanda yake cikan cika sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi sa ba karamin matafiyi bane wanda yake zai iya dinga ba kowace halar hakkinta. Shi sa idan ka ga wani lokaci majzubi na wani abu, in ka san wato ita cikar abin, sai ka dinga mai uzuri, illa ka kawai kai ka dinga kama hannun shi kana wannan, saboda duk inda ya fada din zai dinga ganin cika a wajen. Shi sa shehu ya ce wa Annabi wa anta atammul mursalina kamala. Kaga ai kalmar atammu tana ma'anan cika, amma sai kara da cewa kamala, ka gani, don ya nuna maka shi a cikar ma kuma akwai kamala. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama cinkan cika ne, ya kewaye da dukkanin nau'in cika. To su kuma wanda suka kare a cikin su, mu kuma zamu dinga kallon su da cika, saboda su cimfatu da wannan sifar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walau sawwaruni fil haqiqati lam yaraw siwa shakhs mahbubin bihi natabatta'u. Da yawa zaka dinga ganin waɗansu idan ana irin waɗannan maganganun, za ga cewa suna rudewa, dole ne su ringa rudewa. Ya ce mana akwai ihsan a musuluncin nan da malaika Jibril ya tambaye shi cewa ya anta shahada la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqima salata wa tuti zakata wa tasumu ramadan wa tasuma ramadan wa tahujja al bait. Kaga wa'annan rukunai annabi ya fada shine yace su ne musulunci. Kaga kuma ai akwai lubbi a cikin musuluncin. Annabi ya ce man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Annabi ya ce almuslimu akhul muslim. Da sauran hadisan da mutum zai hado ya zama musulunci, to wanda bai gama da wannan ba ya shiga kuma ta hakikin imani, ya shiga har ta hakikin ihsani. To su a ihsanin sun kai karshen shi, sun kai karshen shi. Duk mutumin kuma da zuciyar shi ta zama safa'i, to zaka ga cewa Allah madaukakin sarki zai dinga masa fayadani na wa'insu asirari wanda yake ko jikin shi ya dinga aikatawa
ko kuma bakin shi ya dinga fada wanda ni can da nake da bangama ma da rukunan musuluncin ba sai ga cewa ba zan gane ba kuma dole ne al insanu aduwwu ma jahila shehu radiyallahu anhu kamar yanda malam tayyib ya fada saboda tsantsanin samsa da manzon Allah idan shehu yana maka ta'abirin annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga cewa wannan shi yake fadan abu daidai shi yake fadan abu daidai yanzu mu dauki wannan baitin guda biyu shehu ya ce lahul masjidul a'la fataha mashiduhu wa aqta'ahu rawdal jinani mujawira shehu ya ce lahul masjidul a'la masallaci madaukaki gabaki daya na annabi ne to sai mu tsaya mu tambaya lokacin da aka gina masallacin manzon Allah da me aka yi shi da yumbu ne da rerayi da wannan ko amma shehu yace masallacin annabi annabi ne yake da masallaci mafi daukaka me yasa nace muku annabi ne yake da masallaci mafi daukaka shehu yace fada hamshidu saboda yan annabi ne yayi shi ashe tunda annabi ne yayi to shikenan masallaci ne mafi daukaka kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yayi masallacin sai yanki wani waje yace nan aljanna ne wa aqta'ahu rawdal jinani mujawira sai yanki wannan wajen yace nan wajen aljanna ne sallallahu alaihi wasallam shehu yace fa man kana yanhu lil madinati za'iran siwa fa inni ji'tu ahmad za'ira duk wanda ya je madina dan ziyara to dan ziyarar madina to ni ina fada muku cewa dan annabi na je ziyara me yasa yake so ya ga mana anan lokacin da annabi kafin yayi hijira sunan garin nan yasribu sunan shi yasribu amma annabi na koma sai aka ce mata madina gari ba a ce mai madina yanzu kauye idan da za a shiga kauye ba za a ce mai madina ba amma an aka kai titi aka kai ruwa aka kai wuta aka kai duk abubuwa da yake zai zama wannan sai a koma ana cewa garin madina amma da annabi zai koma ya tsirimu ba abin da aka kai duk maka ta fi zama sai zama wajen ya zama madina shi sa shi yake cewa in kai zaka je madina dan ziyaran madina ne to ni ina tabbatar maka da cewa ni annabi zan je saboda shine ya zama da garin madina da annabi zai tashi wajen gabaki daya ya dawo nan shagamu duk wajen sun zama kauye nan kuma ya dawo ya zama madina sallallahu alaihi wasallam irin wa'annan ru'ya da zaka ga ganin ba kallo ne irin haka kawai ake musu ba to sai shehu radiyallahu ta'ala anhu shehu da yake ce mana walau sawwaruni fil haqiqati lam yarasu siwa shakhs mahbubin da yawa zaka sun ce idan aka dauki hoto idan aka dauki hoto to amma wata kila masu cewa idan aka dauki hoton namu wanda suke fassarawa ba sa nufin wannan hoto ta disini ba sa nufi ina yawan fada ina wajen magana cewa annabi ya ce hoto haram ne la'anallahu almusawwirina ko la'anallahu almusawwirina haka annabi ya ce ko ba haka ba ita lugar shari'a ba a fahimtar ta sai a lokacin nuzul lugar shari'a a lokacin nuzul ake fahimtar ta me ma'anar ta a lokacin nuzul ba a fahimtar ta a lokacin da ta samu tafawuri yanzu Allah madauki sarki ya ce a Qur'ani waja'at sayyaratun fa arsalu waridahum a fa adla dalwa waja'at sayyaratun yanzu ta kila da zan binan na cewa me sayyara dukkan mu zamu ce mota ko ba haka ba ita ce sayyara amma a lugar nuzulul qur'an sunan ta sayyara a waja'as sayyaratu ay waja'al musafiruna kake nan as sayyaratu a lokacin nuzul lokacin saukan qur'ani musafirun ba ta ma'anar mota yanzu da Allah zai ce ko annabi zai ce haramtu sayyarata kake ba sai ka lokacin duk wanda ya shiga mota annabi ya hana a ba haka bane yake duba menene sayyara a wannan lokacin nuzul da annabi yace la'anallahu almusawwirina sai mu ce to menene ma'anar sura a lokacin manzon Allah akwai wani irin wannan hoton zamanin manzon Allah babu shi musawwirun masu saka gunki su annabi yake nufi saboda babu wannan daukan hoton sai sa da ka ga yanzu idan ka ce mun annabi ya ce la'anallahu almusawwirin sai ce to shikenan naji ni yanzu wannan suran wannan hoton da nake dauka ba sunan shi sura a waje na ba sunan shi akus mai dauka kuma akas saboda in ka je bangaren khalij
su katar da sauransu mai daukan hoto ana ce mai akas akas uku aku so saboda haka a katar Allah bai haramta hoto ba saboda bai ambace shi da sura ba bai halice shi da sura ba ga gani to Maulana Shehu radiyallahu anhu yake nufi tafiyar sufaye ta wuce da zaka dinga daukan madda kana daukan abubuwa harka kana fassarawa magana sufaye magana ce ta ruhi Shehu radiyallahu anhu ya riga ya gaya mana irin tafiyan da yayi irin ta ne kuma sak a cikin Qur'ani shi yasa muka ji dadi da hadisi ne da watakila sai an ta cewa ko da ifi ne indai ba a Bukhari yazo ba ko Muslim sai a ce wannan lokacin da Allah madaukakin sarki ya kalli manzon Allah duk duniya ta kalli manzon Allah a lokacin da aka yaki wanda ya zama shine Faisal wanda ya zama Furqan Allah ya ce wa manzon Allah falam taqtuluhum annabi kai da sahabbai ga baki daya ba ku kuke kashe wannan kafiran ba amma da wadawa aka yaki da kafirai da musulmai zuwa ya suke yaki dan yakin ma da annabi sai da yazo annabi ya shirya strategy na yaki ya kwadaitar da sahabbai akan su jure su yakin saboda ba a fito dan yaki ba ba a shirin yaki ba ba a fito dan yaki ba ba su shirin yaki ba ba kayan yaki ba komai su ko wayancan sun fito su wajen dubu wata riwaya 950 wani suka ce da 13 aka zo aka cire annabi ya tsara strategy ya komai ya ce kan ku damu duk wanda ya mutu a wannan yakin dan aljanna ne duk wanda ya mutu a wannan yakin dan aljanna ne al aslu cewa mutum ya bada kyautan aljanna ya halatta addini annabi ya ce wa yan badar yan aljanna ne annabi ya zauna a wajen wata rijiya duk wanda ya shigo sai ya ce kuma bishara dan aljanna ne shi sayyidina Abubakar ya shigo sayyidina Umar ya shigo sayyidina Ali ya shigo annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane da yawa wannan dan aljanna ne sai kaga ana ta yi ihu akan abin da yake bai kai ya kawo ba kana gani a primary level ma inda mutum ya kwantar da hankalin shi ya samu albarkar malamai cikin sauki zai fahimta dan Imam Shaributu ya ce nayi muku damanin sa'adatul dunya wal akhirah wannan a guda a waje gudai za a saba da shi shine ni na yadda Imam Shaributu waliyi ne kai kuma baka yadda ba amma in dai ka yadda waliyi ne to waliyin Allah zai iya ma mutum kyautan aljanna waliyin Allah zai iya wa mutum damanin wannan in ba haka ba menene ma'anan hadisin da annabi ya ce wala in sa'alani la utiyannahu ba shi da ma'ana kenan hadisin Bukhari wanda malamai suka ce mai na da cikin afradul bukhari ne kada ya rawaito muslim bai rawaito ba man adali waliyan a ƙarshen shi ya ce wala in sa'alani idan da zai ce mai kaza Allah ya rantse ya ce wallahi zan mai to sai wali ya ce Allah na ba wannan damana ya shiga aljanna Allah da ya rantse sai ya ce ba zai mai ba ka gani ashe babu wannan magana ce cikin sauki hadisi ingantacce manzo Allah ya ce za ku ga wani ash'as akbara madfu'un 'anil babi ko ba haka ba yace law aqsama 'ala Allahi la abarra shine Maulana Shehu Ibrahim yake cewa wa rubba ziddin raini akbara walau aqsama bil maula abarra qadra wa za ku ga mutum wanda an raina shi ma a waje ba a san shine barakatul waqti din ba da zai ce Allah yi kaza Allah yace ba zan bashi kunya ba sai nayi to idan wali yace nayi maka damana zaka shiga aljanna shine wani abu babu amma wadanda zaka sun ce haƙƙin Allah ne su matsalar su ya kamata jama'a ku fahimta mu abinda muka wuce tun da lokacin da aka haife mu su yanzu ne da suka shekara 70 suke fama da shi shi yasa Imam Malik a wani hukunci da malamai suka samu sabani da annabi yace kada a yi sallah a cikin masallaci a cikin makabarta annabi ce kada a yi sallah a cikin makabarta duk wannan malaman gaba daya daga wanda zai ce haramun ne sai wanda ce makruhi ne karahatut tahrim karahatut tanzih Imam Malik yace babu haramci babu karahanci
me yasa yace haka saboda ya ya duba illar da take cikin hukunci shari'a tana ce mana al hukmu yaduru ma illatihi wujudan wa adaman hukunci yana tafiya tare da illar shi menene illar saboda annabi ya faɗa mana cewa yahudawa suna daukan makabartan annabawan su wajen bauta suna daukan su wannan imam malik ya duba ya ga a'a imam malik ya duba cewa kai wannan zamanin waye mai karamin imanin da zai zo koda ga kabari yana sallah ya ce wai kabarin yake wa sallah yace an wuce wannan tunda ko ba iza zalatul illa zalal hukmu saboda kai imam malik yace a mazabin shi ba wannan mutuntun mun riga mun daga Allah madaukakin sarki Allah madaukakin sarki ba ma kawo shi a cikin sahun bayi mu muna maganan bayi muna maganan ne wadanda yake suka kai matsayi matuka to sai mu dinga basu wannan matsayin da Allah ya basu amma mu ba ma kawo Allah kusa ku ji wani tauhidi da shehu ya koya mana shehu yana so ya girmama manzon Allah yace a shehu radiyallahu anhu a wannan baitin yana gaya mana cewa a wato shehu yana so da ya gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine wanda yake wato mai cetonmu fasuttal wara abdal ilahi shafi'ana liwal hamd fi kaffaika a'la wa azama Na shehu yace fasuttal wara annabi sallallahu alaihi wasallam ka zamanto shugabannin dukkanin talikai ka duba in ba dan shehu ya nazza'a Allah daga dukkanin wani abin shirka ba babu mahallin ya kawo wannan saboda yabon manzon Allah yake sai ya ce abdal ilahi kai ne ka shugabanci dukkanin kai ne ka shugabanci dukkanin halitta amma kana matsayin bawan Allah abdal ilahi shafi'ana amma kuma kana me kana kuma mai cetonmu kaga shehu ya tabbatarwa da annabi siyadar dukkanin wani halitta sannan ya tabbatarwa da annabi ubudiyya ta Allah saboda haka mun riga mun wuce nan wajen gabaki daya saboda haka idan shehu radiyallahu anhu yace walau sawwaruni fil haqiqati lam yarushu wa siwa shakhs mahbubin katantawa wata tafiya ce ta ruhi da shehu radiyallahu anhu yayi har ya kare cikin soyayya cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda duk abinda zaka sawwara zaka iya ganin cewa na hali ne na koyi ne me duk abinda zaka iya tunawa annabi yayi zaka koya zaka ga cewa shehu radiyallahu anhu sallallahu alaihi wasallam yana yin shi ba tare da takallufi ba mutum ya dinga yin abu ba tare da takallufi ba shine ya zama wannan abun ya zama shi ka dinga yin abu kana jin dadin wannan abun tsakanin shekaran jiya zuwa jiya na samu wani abu da ya faranta min rai wannan abun ya faranta min rai so wannan abun da ya faranta min rai sai ya sa he na kasa bacci kuma na je maulidi na gaji na dawo amma da na kwanta baccin zai dauke ni sai in tashi ina farin ciki ina jin dadi wannan halar ita zaka dinga kwatantawa a lokaci kaga da ni kaina ne zan kallafa wa kaina in yi bacci ko dan muta amma ba zan iya ba saboda wani farin ciki ya zo da yayi haimana a cikin ruwan jikina yayi haimana a kwakwalwata ya fi karfin iradata wani abu ya iradata shine ina son yi bacci dan muta amma wani abu ya zo ya haimana a kaina da ya rasar da min da iradata to a lokacin da ka kai wannan mahallin to zaka ga cewa da watakila da wani zai zo ya same ni cikin wannan daren watakila zai zo wannan abin da ya faranta min rai shi zan dinga mai magana
shine dinga suranta masa kaman ina nan alazauna a tare da shi to wannan abin ya fi karfin alakar shehu da manzon Allah ta fi karfin wannan abin to irin shi ne idan ka ji shehu radiyallahu anhu ya ce maka walau sawwaruni fil haqiqati lam yarsu wa shakhs mabubi yana maka irin wannan halar ne aksar min zalika saboda shehu ru'uyar shi da komai shi da tunanin shi da komai manzon Allah ne tun yana yi yana yi yanzu wannan soyayyar manzon Allah ta fi karfin iradar shi shi yasa za ka ga shehu na yin abu saboda manzon Allah kai da ba za ka iya ba shehu yana jurewa a wahala da tsanani a cikin manzon Allah kai ba za ka iya ba saboda shi a wajen shi wannan wahalar dadi yake ji wanda dadin da na samu na farin ciki na wannan lokacin duk wahalar da zan ja ba zan ji shi ba kai ne yanzu zaka dinga cewa Sharif ya gaji ya kamata ya huta ni bana ji ba zan ji ba saboda wannan farin cikin to haka shehu radiyallahu ta'ala ne yake da manzon Allah to aksar min zalika musamman ma tafiya ce ta sirru irin shi ne shehu ya abbara wa manzon Allah yake cewa fa huwa tajalliz zati bal huwa ainuha to irin ta ne wannan alakar Allah da manzon Allah wanda Allah ya faɗa cikin ayar da na fara faɗa muku falam tatluhum walakinna Allah qatalahum wama ramaita iz ramaita walakinna Allah rama wato ba za ka san nahwu da ake koya maka a makaranta ba sai ka zo lokacin da zaka fara fahimtar nusus zaka san cewa ashe nahwu yana da ma'ana dan in baka san nahwu ba ba za ka iya fahimtar wannan nassin ba sannan kuma ba za ka iya fahimtar su Shehu Ibrahim ba lokacin da Allah ya ce falam taqtuluhum ba ku kuke kashe su ba walakinna Allah qatalahum walakinna harful istidrak ne ba a istidraki sai idan ana so a cire maganan farko a ce an yi istidrakin ta yanzu ba wannan nake nufi ba kaza nake nufi to Allah ya ce ba ku kuke kashe su ba a yanzu na yi muku istidraki na gyara muku al-mustadrak ala sahihaini na Imam Hakim wani littafi ne Imam Bukhari da Muslim sun ce idan sharadi ya cika kaza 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 zan sa hadisi a ciki sai Imam Hakim sai zo ya ga da wannan hadisi ya cika sharadin Bukhari da Muslim amma su Bukhari da Muslim ba su sa shi a cikin littafin su ba sai shi ya dauko yana rubuta su sai ya ce al-mustadrak ala sahihaini wato na musu istidraki sun ce idan hadisi ya cika sharadi kaza za su sa to ga wani hadisi da ya cika sharadin nasu amma ba su sa a littafin su ba kenan ma'anan istidraki kenan Allah madaukakin sarki ya ce ba ku kuka kashe su ba na gyara muku magana walakinna Allah qatalahum Allah ne kashe su a zahiri suwa muke gani kuma ba za ka taba cewa Allah ya shiga cikin su ba hulul wal ittihad kenan to inda hadarin yake yanzu saboda wancan an hada annabi da sahabbai da aka zo halar manzo Allah ya ce wa maramaita sai Allah ya ce izramaita kaga ya saba da jumlar farko falam taqtuluhum walakinna Allah qatalahum direct amma wannan inda tafi hadari wa maramaita iz a lokacin na hina tarmihim ya rasulullahi ba kai bane nayi maka istidraki walakinna Allah rama to shine dai ma'anan fa huwa tajalliz zati bal huwa ainuha idan bal huwa ainuha bata halatta ba to walakinna Allah rama bai halatta ba idan fa lam taqtuluhum bata halatta ba to walau sawwaruni ma bata halatta ba idan fa lam taqtuluni ya halatta to walau sawwaruni ya halatta saboda ma'anan su da abinda wancan sirrin yake dauke da shi shi wannan sirrin yake dauke da shi shine ma'anan idan ka mai maganar kudrar Allah to daman ta nan mu ma muke so mu bi da kai daman ba a fahimtar Allah sai ta sunayen shi da asma din shi karewarka a ciki daidai karewarka a cikin wannan asma da sifat din daidai ta'birin da baka yi kuma Allah ma ya mana haka ko ba haka ba Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahimun Allah kuma shine raufun rahimun kuma ya kira annabi raufun rahimun malan qadiyar imdadi ne kawai shi sa da shehu yace
يكلو كلامي عند وصف إلهنا إذا نقولنا صفة الله الكلام ينا داكو شوا سبوه سنن الله باب واندي كيشي dan bayan Allah suna fada cewa a lokacin da kake nutsawa cikin sanin Allah idan Allah yana rikice ma kana matsawa yana rikice ma to a lokacin kake sanin Allah saboda duk mashhadin da kaje a wajen sanin Allah sai kaga Allah ya sake rikice ma to shine allancin kana gane Allah ta nan ka sake ganin wani kuma wai Allah ya sake bullo maka to shine ma'anan Allah dan ba a kaiwa karshen shi sai shehu yace ina bayanin Allah ina bayanin Allah sai kaga alƙalami na ya dakushe to hakan na wannan bayanin manzon Allah ma kazalika awsaful amini ina sifanta manzon Allah shi ma alƙalami na sai me sai ya dakuce saboda da sifar Allah da sifar annabi min duni farqin wala maizi daya ce babu wani bambanci ba wannan sai malaman mu suka ce bambancin shine mumiddu da mumaddu shikenan kawai mumiddu da mumaddu Allah shine mumiddu annabi ne mumaddu Allah mumiddu annabi mumaddu shikenan kawai min haisul istimdad amma in ba haka ba to Allah madaukakin sarki jazakumullahu khairan Allah madaukakin sarki ya riga ya kare a cikin manzon Allah allantaka ne kawai Allah bai ba wa annabi ba ita ma allantakan Allah ya ba wa annabi Isa a ciki bai ba shi hulan allantaka ba amma duk wata sifa in ka rubuta Allahu kana kawo Ar-Rahmanu Ar-Rahimu Al-Maliku Al-Quddus duk wata sifa da zaka kawo da wanda wayannan sunayen ya dauka da sauran wanda Qur'ani ya faɗa duk annabi ya kai matuƙa a cikin su sunan Allahun ne Allah bai ba shi ba amma shi ma Allahun Allah ya ba shi iko a ciki Allah ya ba shi iko a ciki shi yasa zaka ji Allah ya ce litu'minu billahi wa rasulihi ko litu'minu billahi wa rasulihi ko litu'minu billahi wa rasulihi kaga Allah sai ya ce maka annabi daban Allah daban ko ba haka ba shirka ne Allah abinda baya so alifa shine shirka kai shirka da shi to shi kuma Allah ya yi shirka da annabi to Allah madauki sarki da malaika jibrilu ya tambaye annabi a gama amsa sai annabi ya cewa annabi jazakumullahu khairan annabi ya cewa sayyidina umar atadri man sa'il me sayyidina abubakar me sayyidina umar ya ce jama'a Allahu wa rasuluhu Allahu wa rasuluhu a'lamu ya kamata sayyidina umar ya ce Allahu a'lamu ko ba haka ba annabi ya ce atadri man sa'il sai me in ni ne ce Allahu a'lam to shi sayyidina abu umar da yake almajirin manzo Allah ne arifi ne ba mahjubi bane sai ya ce Allahu wa rasuluhu a'lamu malam alarabci in wawul adaf ta zo tana gaya maka da adaf din da madufin din duk daban-daban ne Allah daban wannan daban al-ataf yaktadi al-mugayara wala budda an tatahaqqaq al-mugayara bayna al-ataf wa ma'tufin alayhi Allah wa rasuluhu a'lamu Allah da manzansa su suka fi sani kenan Allah ya sani annabi ma ya sani ko ba haka ba Allah shine yace mana ku bi manzan Allah daban ni ma ku bi ni daban amma malamai kar ku bi su sai sun bi manzan Allah adiullaha wa adiur rasul wannan daban adiullaha wa adiur rasul sai ce wa adiulul amri sai ce wa ulul amri minkum me ye sirrin adiullaha ku ba Allah ni Allah ku bi ni idan na fada kar ku tambaya da Allah ya fada yayi daidai ko akwai wanda ya sai fada ba ma shi da na fada kawai shikenan sai Allah ya ce wa adiur rasul ku bi manzon Allah ba sai kun tambaya ba Allah ne ya fada in shi ya fada shikenan kawai an gama babu ya dace da Allah ne ya fada ko ba Allah bane ya fada in da shi yana da wannan Allah ya bashi title ya fada shine ma'anan Allah ya bashi iko a cikin allantaka saboda Allah shi kadan ya isa ya fada a usulul fiqi ana kiran Allah musharri'u annabi ma musharri'u ne Allah musharri'u ne annabi ma musharri'u ne shi sa wannan lokaci zai ce Allah ya haramta mu kaza ni ma na haramta mu kaza Allah ya halatta mu kaza ni ma na halatta mu kaza kuma da ka ce annabi ya ce kaza naje wani maulidi yarbawa sai wani ya ce
wanda ke MC sai ce akwai hadisin akwai hadisin manzon Allah laysa minna man gashana laysa minna sai ce hadis tofuwe hadis da yana wannan da aka ba ni mic sai ce wannan hadisin ya inganta yana cikin Bukhari da Muslim a maganan annabi babu wani wani fuwe magana ce mai karfi saboda shi ya duba jumlar kawai ɗan karama bai san annabi ya ce uti tu jama'a jawami al-kalimi ba saboda haka Allah ya bawa annabi iko amma malami duk isassa duk wilayar sa duk karfin sa sai ya bi manzon Allah sai ya kwankwada daga manzon Allah fa minhu unilu ma unilu li yuhma da mala rabiu sai ne ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Thank you.